Wata rana wani yaro mai suna Nu'man mai shekaru 10 ya rako mahaifinsa kasuwa. Sai suka ji hayaniya daga nesa. Suna matsowa kusa sai suka hangi bamagujen ƙasar Rum akan wani mimbari inda yake cewa ni fasihi ne da aka aiko ni da ƙasar Rum. Na zo muku da tambayoyi guda uku idan akwai wanda ya isa ya amsa. Tambaya ta farko, menene ya zo kafin Ubangijin? Tambaya ta wani bangare Ubangijin ku yake fuskanta yanzu haka? Tambaya ta uku, me Ubangijin ku yake yi yanzu haka? Duk musulman da ke wajen suka rubu suna ta guna ba wanda ya isa ya tunkara wannan mutum balle ya an samu tambaye shi ko da sai yaron nan mai suna Nu'man ya yi mahaifinsa ya ba shi dama ya amsa tambayoyin. Mahaifin nasa ya amince. Yaro ya daga hannu ya ce zan baka amsar tambayoyinka baki daya. Amsar tambayar ka zan so ka irga min daga 9 ka sauko zuwa amma gudan nan ya fara 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Sai yaron nan ya ce menene ya zo kafin daya? Sai bamaguje ya ce wace irin tambaya ce wannan? Ai babu wani abu da zai zo kafin daya, kai ma ka sani. Yaro ya ce haka Allah yake, babu abin da ya zo kafin shi kadai yake bai da abokin tare. Amsar tambayar ka ta biyu, zan so kunna kendir. Haka nan wai kendir aka kunna wuta. Nu'man ya kalle shi ya ce ina wutar kendir ke kallo? Nan bamaguje ya ce tana fuskantar kowane bangare. Sai yaro ya ce Allah haske ne yana kallon kowane bangare. Sai yaro ya sake ce mai amsar tambayar ka ita ce tafi kowace muhimmanci cikin tambayoyinka. Zan so ka sako daga wannan mimbarin ka don in baka amsa saboda kowa ya ji ni sosai. Bamaguje ya sauka. Nu'man ya hau ya tsaya sai ya ce abinda Allah ke yi yanzu haka shi yana kaskantar da wanda yake kan ƙarya yana ɗaukaka wanda ke kan gaskiya. Allahu Akbar. Wannan yaron shi ya girma ya zama Imam Abu Hanifa.